Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To na ce masu kallo da saurare su yi dakon mu a shirin da ya gabata, kuma gashi Allah ya dawo da mu. Muna roƙo ya bamu dama da ci gaba daga inda muka tsaya. Malam ka tsaya inda ya ɗauke su ya kai su can Hijaz, Makka kenan ko? Na'am. Na san Malam Zaharuddin kana ta tunani ko da baka faɗi ba. Kana tunanin yaya aka yi wannan tafiya? Doguwar tafiya. Wannan doguwar tafiya da gaske. A kafa ne ko akan abun hawa? To malaman tarihi ne sun ba da labari, wasu daga ci suna ganin Annabi Ibrahim akan wata dabba ne wanda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam yi Isra'i a kanta, shine Buraq. Akan wannan dabban ya ɗauko su tun daga wannan yankin ya kai su yin Makka. Wasu kuma masu ambaci haka ba. To koma dai ya ne in ka sawwara za ga tafiya ce ba kamar nan ba ta sai tafiya ne nisa, ya ɗauko su ko akan abun hawa ko suka taka ko ya ne suka yi wannan tsawon tafiya. Kuma a lokacin yankin Makka ba kowa, garin Makka ba kowa, daji ne, falalan daji. Ko dan zaka tuna Annabi Nuhu yayi addu'a ko? Menene addu'an da yi? Kowa ya halaka. La tazar al-ardi min al-kafirin dayyara, ya Allah wani irin gida na kafiri a bayan ƙasa. To amsa addu'an Annabi Nuhu da Allah yi, da Allah ya halaka dukkan kafiran da ke duniya gabaki ɗaya banda mu'minan da suka shiga cikin jirgin Annabi. To ko ina ya fuskanci wannan ruwa. Ambaliyan ya shafi ko ina. Ginin Ka'aba dama akwai shi, ɗakin Allah ne wannan. Alamai suna cewa Annabi Adam alaihi salam shi ya fara ginawa. Wasu suna ganin mala'iku da suka gina. To koma dai ne dai akwai wannan ginin a wani. To amma da aka samu wannan ruwan tufanin sai ya rushe wannan ginin na Ka'aba. Wasu kuma suna cewa an ɗauki ginin. To koma dai ne dai ya kasance an wusar da wannan ginin daga inda yake. Amma sai Annabi Ibrahim aka umarce shi ya ɗauko ya kawo su inda wannan ɗakin Allah yake. Ya ɗauko su ya kawo su. Lokacin wurin na dajin Allah ba kowa, ba wanda yake rayuwa a wannan yanki. Sahara ne, daji, ba kowa. Annabi Ibrahim ya kawo Ummuna Hajara da ita da ɗanta jaririnta, ɗan jariri tana jego, ɗan jariri aka kawo shi da ita aka ajiye. Annabi Ibrahim yana ajiye su bai tsaya cewa komai ba, ko ƙala bai ce ba, kawai sai ya juya zai tafi. Saboda Annabi Ibrahim tsananin riƙo da umarnin Allah. Annabi Ibrahim shi yasa Allah ya riƙe shi a matsayin badani. Da an ce ga abin da Allah ya ce, to shi kenan Annabi Ibrahim zai tsaya sauraron wani ko tunani ko jinkiri ko kwanto ko wata akan aiwatar da umarnin Allah. Shi ya ga aya dole. Wanda aka jefa a wutan da ke ƙona mutane, wannan ai babban aya ce wadda za ta sa duk wani abu da wanda ya maka wannan ya ce kai za ta gaskiya. Na halin sai ka tuna mu, ka san daga cikin ayoyin da Annabi Ibrahim ya gani bayan sun yi wannan tattaunawa da Lamarutu akan Ubangiji na cewa yana rayuwa, sai shi Lamarutu ya yi wannan wawancin, ya kama mutum ɗaya ya saki ɗaya ya kashe ɗaya. Annabi Ibrahim sai da ya roƙi Ubangiji ya nuna mashi aya ƙarara ya gani yaya kakewa da kuma riƙe rayuwa. Har Ubangiji ya ce awalan tu'min, qala awalan tu'min, Allah ce baka yi imani bane ya Ibrahim? Annabi ya ce bala, wallahi Ubangiji na yi imani, walakin ya tsoma inna qalbi, saboda zuciya na ya ƙara samun natsuwa a cikin imani. Abinda na sani daidai ne in ƙara tabbatar da shi, in ƙara samun natsuwa a cikin imani. Allah ya nuna mashi aya, aka sa ya samo tsuntsaye daban-daban, aka yanka su, ya cakuɗa naman su, ya yi kaza, sannan kuma ya kiransa sai ya duka Allah ya rayu da su. To kaga wannan abubuwa ne da Allah ya nuna mashi, tabbatar mashi. Shi yasa Annabi Ibrahim ƙarfin rabon imanin Annabi Ibrahim ba abin misali ba za a iya misalta ba. To saboda haka gashi Allah ya ce ɗauki matar taka wacce kake son ta da ɗan, duk ka je ka kai su inda ba kowa.
Annabi Ibrahim yana ajiye su ko tsaya mata bayani ne ba kawai ya juya ne ta. To ita ummuna Hajara nana Hajara sai hankalinta ya tashi. Aku Ustaz Zaradin dole hankali ya tashi. Daga ni sai jariri Daga ni sai ba kowa ka tafi ka bar mu wataƙila ɗan abincin da ya bar musu tana tunanin ta. Abincin da ya bar musu ba wani abun a zo a gani ba, ruwa da ya bar musu bai fiye ɗauke su kwanaki ba. Ya juya kawai ya tafi. Dole hankalin ta ya tashi. Hankalin da ya tashi ta ce ila man takiluna ya Ibrahim. A hannun wa za ka bar mu ya kai Ibrahim? Ka je haka za ka tafi ka bar mu a nan da hali. Annabi Ibrahim ya ce komai ba. Saboda ai matsayin Ubangiji gare shi ya wuce matsayin da ma zai tsaya tattauna wai ga abin da Ubangiji ya ce. Ya tambaya yake yi nesa. Me yasa? Sai ita ma ta gane kai bayan da za a yi Annabi Ibrahim ya wannan abun in ba umarnin Allah ba. Ta ce Allahu amaraka bi hada? Allah ne umarce ka da haka ya Ibrahim? Annabi ya ce na'am. Ce kwarai wannan umarnin Allah ne. Ta ce idan fadhhab. To in dai haka ne je ka kawai abinka. Domin Allah nan gobe yi bana. Allah ba zai tozarta mu ba. Ni ka kawai mun sani Allah ba zai tozarta imani. Ka yi imani. Kuma wannan yana nuna maka cewa ummuna Sara ko ummuna Hajara nana Hajara mutum ne kirki ce. Da ta zauna da wacce ta yi mata ni'ima. Ta muzanta wacce ta gwara maka gwamwace ta zo ta yi wannan rayuwa. Da dai a ce ka yi rayuwa ta ɓata ma wani. Wacce fa kawai Allah ba zai tozarta mu ba. Annabi Ibrahim ya kama hannu yi tafiyarsa. Malam za mu dakata nan. Amma kamar ka so ka yi magana. Na so in ce da ya nisa amma dai bari mu ji. Idan Allah ya sake haɗa mu, ya ku yan uwa masu kallo da saurare, za mu ji maganan da malam ya so yi da na katse shi. Malam ai haƙuri masu kallo da saurare ku yi haƙuri. Saboda lokaci zan ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi.